in kai tafiya kaga na tare da kai ba su kukan wani yau baya nan ba to suka ce ka dawo kai murajiya ka duba yaya halinka yake mutum ya zama yana taimakawa jama'a wanda ko da baka nan za a ga gurbin Allah sarki wani Allah sarki wance ko kikkiawan girki ya zama tana da suke kwance kwance su tsaya su yi girki ya turala ya dadi wallahi ladan su daban yake da wacce tai cha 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 da bambanci ko da tai abincin ne wannan abincin nan